mai so zan yi tuni, shi so wani haske ne wanda ba a masari, shi so inuwa ce mai sanyi dan uwa ka sani, kuma zafinta ya wuce na wuta na yi magaci. Labarin so, labarin so, shi so kamar gari ne ya dau hadari kan sani, shi so tamkar tarko ne. Malam Sama'ila Piano, gashi ka kasance mawaki sannan kuma makaɗi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Shin me ya ja hankalinka ka zaɓi wayannan abubuwa da kake yi a ciki? Gashi kana kiɗa kuma kana waka, sannan kuma ludayinka yana kan dawo yanzu duniya tana yi da kai. Ni kaga ba ni zaɓi da waka ba, kiɗa ne zaɓe ni, kuma waka ta zaɓe ni, saboda abu ne na baiwa wanda Allah yake ba da shi, wanda ba mutum ne yake zaɓon kansa ba, sai Allah ya baka kasance kana yi. Don haka ba zan ce ma wai ga wani dalili da ya sa nake so ko kuma nake jin cewar a raina ni na zaɓo kaina wannan ba, a su ne suka zaɓe ni har nake yin su, sakamakon Allah ne ba da baiwar, mu kuma muka ji muna son abin, saboda abin da Allah ba ka gode mai a cikin halin da kake ciki. To Malam Sama'ila Piano, yanzu a ce ka zaɓi guda ɗaya a cikin kiɗa ko waƙa, wanne za ka ɗauka ka ajiye wani? To yanzu misali kamar ruwa da uba ne yayi ni a gona, kaga ba wanda dan ya ajiye wani, ko ba haka ba, ni sun zama min kamar ruwa da uba, saboda in ka cire ɗaya ka bar ɗaya ka rubuta aiki, ka rubuta harka. Ok, kai ba za ka iya ajiye wani ba, sun zame ma kenan. Kawai sun riga sun zama wani alƙibla da nake kallo. A ce misali yau zan yi waka kuma ba kiɗa, ai ba zai yiwu ba, ko kuma ina sana'ar kiɗa a ce ba na waka ba zan yiwu, saboda idan har za ka ɗaya ba za ka ɗaya ba, to tunanin ka ma ba zai baka ga abin da yake ya kamata ka sa a cikin ɗaya ba. Wanda yake za ka ga kiɗan da wanda yake kiɗa yake waka, da wanda yake kiɗa kawai kiɗan suna bambanta, haka da wanda yake waka baya kiɗa, idan ya zo ba lallai samu abin da yake so. Amma idan ka haɗa biyun, kana yin kiɗan ka kuma kana, ko da ba kai za ka kiɗan ba, to fa idan ka ji dama kiɗan a ranka dama ka gama da ya cewar ga abin da za a sama, saboda kana yin shi dama ka san yadda yake. To Sama'ila Piano, a harkar kiɗa wannan abu ne fi cima tuwa ƙwarya, musamman idan aka zo ka yi kiɗa, menene ya fi ɓata ma rai? Sannan kuma barin haɗe ma, menene kuma ya fi faranta ma, wanne irin kari ka fi so? Abin nufi wanne kari ne kuma wanda yake baka wahala yin kiɗa? Shi yanayi na kiɗa ya danganta da yanayin mutum ya kusa. Ita sabga ta kiɗa abu ne mai son tunani, kuma ba abu ne mai son ka takura mai ba. Ita hukula ko da shi tana son hutawa. Idan ya kasance ka yi aiki da yawa ka gaji, dole za ka ji cewa ranka ya ɓaci lokacin da wani kuma ya zama baka shirya wa aikin ba. Shi ne ma yasa dalilin za ka ga ba na yin aiki ma idan ma ban san da aikin ba, saboda ba ma na son ran nawa ya ɓaci. Sannan kuma maganar kari, to idan har da wani kari da zai ɓata ma rai, ai so ake ko kari bai da daɗi, in dai kai makaɗi ne ka mai da shi mai daɗi. Idan haka ba wani kari da zai ɓata, saboda kiɗa abu ne na farin ciki, idan ko baka cikin farin ciki dokar kai, idan ko zai zamo kamar abu ne za ka ƙirƙire shi, to yanayin da kake ciki da yanayin zai fito. Idan kai shi kana cikin baƙin ciki, a cikin kiɗan za ka dinga jin kunci, idan kai shi kana cikin farin ciki, a cikin kiɗan za ka dinga jin farin ciki, saboda yanayin da kai shi a yanayin kake. Malam Ismail Piano, a cikin waƙoƙinka wacce ka fi so? Gaskiya ina da waƙoƙi akalla ba kasar ba, wasu ma ba san, gaskiya ban ma san adadi ba, to kaga ba zan iya tantance ma ga wadda na fi so ba, don duk wanda na yi playing sai yanzu ina son ta, duk wanda na yi playing sai yanzu ina son ta, duk wanda na yi playing sai ina son ta, saboda sakamakon lokacin da zan yi ta akwai dalilin yin ta. To ai za ka ji an ce ko a 'ya'ya za ka an ce baba ya fi son wane ko wannan, kayi abubuwa da yawa, maybe akwai wacce ta fi kwanta ma, ko da a ce kana son su duka, shine abin da nake so ni. Akwai dai waka ko bakan damiya haka, akwai dai waka da yan hari take sani farin ciki, amma ba wai ita na fi so ba. To wacce ce wannan? Tana tuna min da wasu abubuwa. Wacce waka ce wannan? Tana tuna min da rayuwa kaza. Waƙoƙi na da faɗakarwa da ne, akwai guda ɗaya wanda ake ce mata halin mutum, sannan akwai waka soyayya da ne,
ko wani ma da kake jiyo sound ɗin ɗan kaɗan ita ma idan ina ji ina nazarin cewar ga abubuwa sannan akwai waka ta hangen nesa babu wannan wajen idan ina suna tuna mun da cewar kamar mutum ya kamata ya kaza amma bai ba ga wanda ya kamata ya kaza amma ya ki wancan ya kamata a ce yana cikin hali kaza kuma bai kasance a ciki. To Sama'ila Piano wace shawara za ka ba mawaƙa masu tasowa? Gaskiya ne ƙaramin mawaƙi ko babban mawaƙi duka dai abin da yake tasiri a cikin zuciyoyinsu haƙuri ne. Haƙuri duk wanda ya haƙuri akan harkar da yake ya ji a kansa cewar ya ɗauke ta sana'a to Allah ba zai ba shi kunya a kanta. Idan mutum ya haƙuri duk wata nasara tana cikin tattare da haƙuri. Shi yasa za a ga rayuwa tana kasancewa ne ba gaggawa amma duk wanda sa gaggawa rayuwa sa ga ya magaji yau na studio na kashe kuɗi gobe na je na kashe kuɗi gobe na je na kashe kuɗi a kai wannan harkar ba kuɗi idan kai haƙuri idan kana zaune lokacin ka zai zo lokacin da za ka mora abin da kake kawai dai abin da zan ce wa tsananin mawaƙa a ƙara haƙuri kuma a ƙara addu'a kuma a yarda da Allah shi ke yin komai ba wani ba. So Sama'ila Piano mun gode Allah ya saka da alheri. Muna fatan idan mun ƙara buƙatar tattaunawa da kai za ka samu lokaci ka bamu mu zo mu ƙara tattaunawa da kai. Mun gode sosai.